Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da sake haɗuwa a bidiyon nan na yau. A bidiyon nan na yau za mu yi bayani ne akan wani coin ne wanda ya zamana bankin musulunci ne suka fidda shi, ana kiran shi da Sidra Bank. Idan kana musulmi ya kamata a ce kai ma ka yi rijista ka fara mining ɗin shi, kuma muna sa ran cewa za a samu alkhairi a gare shi sosai. Amma kamin mu je ga nuna muna yanda za ka yi rijista kai ma ka fara samu, idan baka danna mana subscribe ba, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙwararrawa ka zaɓi all, saboda da zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Da farko dai da ka danna link ɗin da ke description zai kawo ka Play Store, da ka yi download na application ɗin zai kawo ka, danna open zai kawo ka nan wajen, yana kawo ka fuska kamar haka. Za ka zo daga nan sama farko za ka sa full name ɗinka, first name nan ka sa last name nan, sai ka sa email address nan, kuma za ka zaɓi country nan, sai ka sa, za ka bar nan invitation code ɗin ba za ka taɓa ba, sai nan ka sa password. Kana sa password a nan kuma za ka yi scrolling zuwa ƙasa, sai ka sake maimaita password ɗin, amma kada ku manta da sa strong password. A nan za ka maimaita password. Da ka sa password ɗin sai ka danna register nan wajen kamar haka. Kana danna register zai kawo ka fuskar nan, sai ka maimaita email ɗinka, sai ka sa password ɗinka, sai ka danna login. Kana danna login zai yi login da kai zuwa cikin page. Yana kawo ka nan za ka danna nan za ka danna ka fara mining. Da ka danna shi zai kawo ka nan ka danna close. Shikenan ka fara mining ɗin shi. Amma zai iya kawo maka verify email. Yana kawo maka verify email ɗinka, sai ka zo sai ka shiga daga nan ƙasa za ka ga wajen da aka sa profile kamar nan wajen, sai ka danna kan shi. Kana danna kan shi za ka zo nan, sai ka zo daga ƙasa ƙarshe kamin wajen update nan za ka ga an sa verify. Kana danna verify ɗin nan sai ka je cikin email ɗinka ka yi verify ɗin shi. Kana verify ɗin shi a cikin email ɗinka successfully, to idan ka dawo ka danna mining ɗin zai ci gaba da yi maka mining automatically. Idan za ka yi inviting mutum sai ka danna bisa kan ɗan wannan abun, ka kwafa link ɗin, sai ka je ka tura ma mutum, shi ma da ya yi register za ka samu reward. Duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, kuma ku yi share ma sauran abokan arziki saboda su ma su samu su karu. Assalam.